Malam Nura, akwai wani kalubale da ka taɓa fuskanta wanda na san har ka koma ga Allah ba za ka taɓa manta da shi ba. Za mu so mu ji menene ya faru da Nura a lokacin da aka watsa masa ruwan acid. To, a takaice kowane mutum da irin jarrabawar da Allah yake yi masa, sa'annan kuma ba ka rasa wani rauni a zuciyarka wanda yakan iya zama wani abu a rayuwarka ko a zuciyarka. So ni a irin tawa ɗabi'ar, kamar yadda nake faɗa maka, masoyi to ina ɗaukar masoyi da irin girma. Kawai in ka so ni sai in ga me zan maka ya zama na rama maka ko na saka maka, ko da ban iya yi maka yadda kake min ba. To amma dai ya zama ni ma in samu nutsuwa cewa na ji daɗin na yi maka wani abu na sakamakon soyayyar da kake min, kada ta zama hakan. To wannan da shi aka yi amfani lokacin da za a watsa mini acid. An fahimce ni, ta yiwu tunda a lokacin ban yi sanuwar da za a iya gane ya nake har a fili wasu su gane cewa ga raunina ba. Da ƙila a jikina wani ya bayar da likit ɗin yadda za a cin mini, aka cin mini. Sai wanda ya kira ni akan zan masa waƙar biki, matar da yake so ya aura ta ce lallai ni take so in mata waƙar biki. Kusan wannan shine abin da ya fi faruwa da ni a rayuwata ta harkar waƙa. Mafi akasari duk wanda zan yi masa waƙa, idan ya zo sai ya ga matar ce ta turo shi, ita take so sai an mata waƙan nan, Nura ya mata. Idan ka zo don ka samu sauƙi, in ka faɗan haka sai in kalli ita wannan soyayya, saboda idan na ƙi ita me za ta ji a ranta. Tun da har ta zaɓa kuma ta nuna lalle ka take so. Saboda akwai waɗanda da yawa sai ka ji masu kana nema ka raba mana aure, in ba kai mini abin nan ba sai ta ce lalle wallahi. To wannan abin shi aka yi amfani da shi, aka kira ni akan zan yi masa waka. Lalle matar ta ce ni zan mata waka. Lokacin hankali kwance ne, babu duk waɗannan fitintunin da suka taso daga baya, da haka lafiya launi rayuwar ake yin ta. Babu kalubalen insecurity sosai, babu kwata-kwata. So da haka sai ce ya zo daga Abuja, yana so zai wuce gobe. Kaga zai wuce gobe, da Allah ya za a yi, ya zo ma ofis ɗinmu inda nake bana nan. So da haka ya za a yi da Allah in samu in yi masa waƙan nan, in daure mu haɗu. In ce to, lokacin hankali kwance kamar yadda na faɗa maka, kuma dare bai yi ba, wajen karfe 9 haka. Ya ce shi yana wajejen sharaɗa police station. A ga lafiya launi. Da haka sai na ce to shikenan. Ya ce don Allah in daure mu haɗu, muka yi ciniki, sai ya bani wani abu in ya so. In lokacin duk ba a waye da irin wannan transfer ba transfer sosai, babu ita ma gaskiya. In ya so in muka haɗu, sai in ya bani deposit, in na gama sai a ga yadda za a yi ya cika mini sauran kuɗi in tura masa waka. Na ce to shikenan. Na tashi na tafi. Kusan duk a lokacin, duk wanda normally ban cika yawo ni kadai ba, ma wannan gabar ikon Allah, duk wanda na kira akan mu tafi tare, wayarsa a kashe. Allahu akbar. Duk wanda na kira akan mu tafi tare, wayarsa a kashe. So akwai mashin wanda na zo na tada zan tafi da shi, shi ma ya ki tashi, wanda kusan Allah ya kaddara da kwana a gaba. Da ya tashi watakila da tuni ba maganar haka ake ba, mutuwa zan yi. So da haka sai na tari na dan acaba a lokacin ana acaba, na tare shi muka tafi. Haka ina ta zantuttuka a zuciya waɗanda suke kama da
abin da zai faru, wani abu zai faru. Na kawo ko sace ni za a yi, ka gane abin da yi haka dai zuciya tana ta faɗa mini. So da kusan wasu abubuwan sukan faru haka, wani abin ka ga mafarki, wani abin ka gane. So kusan abin da ya faru na ɗauka mafarki ne, saboda kusan ire-iren mafarkan ma da nake yi sun yi kama da irin haka. Last mafarkin da na yi kafin haka yankan rago aka mu, kafin a watsa min acid kenan. Ka gane su da haka ko da aka watsa min acid din na ɗauka mafarki ne, ban ma yadda ba. Da haka da na ɗauka ban na so in yadda da zargin zuciyata, kawai sai na kore shi. Muka tafi muka je muka shiga layin police station, muna waya tawo ga wani haske nan kaza kaza. I thought gida ne ma wurin. Sai da muka je a daidai gurin sai suka ce mun wuce mu juyo, sai na ce juya. Lai muna juyawa irin ana dan sulotin da kana tsammanin zaka ga mutum kawai ana dan sulo din nan, kawai sai suka watsa mini acid. Kana kan babur din? Na kan mashin, ko sauka ban yi ba. Su da haka mai mashin ma bai kashe mashin ɗansa ba, kawai mun dan yi sulo haka, muna sulo kawai suka watsa min acid. Suka watsa min na yi firgigit aka, saboda kawai na ɗauka irin mafarkin da na saba yi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yunkura din na san cewa ai a farke na zo gurin. Da haka sai na zauna daidai, ya ce me ya faru dan a caban, na ce mu je. Shi bai san ma me ke faruwa ba. Sai me yake faruwa. Sai ya murza ya tafi da gudu, suka biyo mu sai na ce masa ku fada police station. Kuma Allah ya sa mini dangana, ban ko ni dai tunda na tabbatar kawai wani abu aka watsa min, ko mutsitsika ma fuska na ban yi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce me ya faru? Na ce masa mu ce. Shikenan sai muka tafi muka fada police station, daga nan sai asibiti. Wannan shine a takaice na yadda abin ya faru, saboda dama san abubuwa da dama sun faru, kowa da irin yadda yake daukar abin, kowa da irin yadda yake ji. To wannan dai shine a takaice. Masu kallon mu, ni kaina na ji jikina ya mutu sosai da yadda na ji irin wannan kalubalen, domin jarabawa ce sosai. Kuma Allah ya yi akwai wani kamar darasi da zaka ajiye, akwai kuma a ce kamar wani legacy da zaka ajiye a gaba. Shi yasa Allah bai kaddara tafiya ka wannan lokacin ba. Kuma yana da kyau, abin da ya sa ma nema wannan tambayar, saboda na maka tambaya na gano cewa akwai mutanen da yawa irin salonka yana burge su, kuma har suna iya tasowa daga garuruwa da kasashe ba tare da sun san ka ba, ina za su ganka ba sani ba, kawai sai mutum ya taho ya ce ya zo neman Nura Inuwa. Kuma in ya zo kuka gaisa kuka yi hoto da ƙarshe sai ka ji ya ce shi ma fa, ko kuma ita ma fa so take ta zama kamar kai. So dalilin da yasa na mai wannan tambayar shine don ku gane cewa wani lokacin ba kawai ka ga mutum ba, kafin a gama gidan bene an yi abubuwa da dama kafin a ji wannan. Kaga misali sai da aka fara siyan fili, aka haka foundation, aka zo aka layin din BDC suke cewa ne ko menene, DBC. Bayan an zo an gama wannan gashi nan dai aka zo aka jera bulo, aka yi plaster, aka yi menene, har aka tafi kan dakin. So wannan the same thing da mutumin da kaga ya samu wata nasara a rayuwa, duk wannan shekarun da kake gani kai a lokacin da ka datse shi ka san shi, akwai wata kalubale da ya tsallake wanda kwata baka taba sanin yaje ba. So it's good lokaci zuwa lokaci ku rika duba irin wayannan shirye-shiryen da ake tattaunawa da irin role models din da kuke so ku zama, sai ka gane cewa ya kamata kai ma kai tightening din belt ɗinka, saboda cewa akwai aiki a gabanka. Kuma alhamdulillah na san wannan abin da ka faɗa zai ilimantar da mutane da dama, ba ma iya masoyanka ba, har da waɗanda suke so su ga su ma sun samu wata nasara ta rayuwar duniya. Ku yi subscribing YouTube channel na Tubeless Media Concept domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye da suka shafi ƙwaƙwalwa da hikima a cikin shirinsu mai suna Arewa Talent Show.